ga wanda suke a wannan channel tamu suna sabon zuwa ko kuma ba san gurin yin comment ba idan ka zo kana kallon video kamar haka wannan video namu shine kuke kallo a wannan channel tamu so idan kana so ka fadi ra'ayinka akan video kai zaka shawo kasa ne kamar haka ka shawo ka shawo ka shawo kana so anan karshen wannan video zaka alamar add public comment kai abin da ake so anan kai sai ka danna kamar haka kana dannawa sun baka damar ka yi rubutu ban misali kace kana godiya akan bidiyon da muka dora ko kuma wani abu wanda ka gani a cikin bai birge ko kuma kana buƙatar a yi maka wani bidiyo ko kuma bada shawara kawai sai ka zo ka rubuta irin abin da kake so bayan ka rubuta kawai sai ka danna alamar send ga tanan ta bayyana a cikin wani blue din rubutu kana dannawa kawai comment din zai hawa indai har akwai network akan wannan wayar taka.